tantance mawaka kowane sha'iri a jihar Kano sai ya zo mun tace shi, ma'ana mun bashi license. Sannan kowane sha'iri ba zai gabatar da waka ba a sake ta a jihar Kano sai ya kawo hukumar tace fina-finai an tace ta. Sannan babu wani sha'iri da zai mana majalisi a jihar Kano sai ya zo ya nemi abin da ake kira permit, wato neman izini zai wannan abin. Duba da la'akari da abubuwan da suka dinga faruwa, wai sa suka fara daukan doka a hannunsu ta wajen an kaddamar da wannan ko an je an kai wannan farmaki da shauransu da lafazai da ake fitarwa waɗanda suke suka ga janibi na Allah subhanahu wa ta'ala. A ɗauki matsayin Allah a ba wani, a ɗauki matsayin manzan Allah a ba wani, sannan a zo a dinga suka tsakanin wasu bayan Allah. Wannan abin zai kawo fitina da rigima. To ita kuma hukuma da gwamnati kullum duk abin da zai kawo fitina ko zai kawo matsala ko zai kawo tashin hankali ko zai kawo fushin Allah a matsayinmu na musulmai, dole mu ɗauki mataki da muke ganin cewa zai ba mu nasara. Za mu ɗauki matakin tsaftacewa, za mu ɗauki matakin wato ingantawa domin kyautata harshe ga ma'aikin Allah subhanahu wata'ala, kyautata harshe ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kyautata harshe ga bayin Allah. Wannan shine dalilin da yasa in har za mu tsaya mu kiyaye wasu abubuwa na duniyanci, to aikuwa Allah shine ya fi cancanta da mu ga mun sa al'umma a saiti waɗanda suke waɗannan abubuwan wato na wajen yabo da sunan yabo. Wasu abin ya wuce gona da iri, wasu abubuwan ba su da daɗin faɗa ma. To amma ita hukuma ta kowa ce, wanda ba nata ba wanda ya ce ba zai bi tsarinta ba. Don haka mun samu haɗin kai na jami'an tsaro na farin kaya, mun samu haɗin kai na shugaban 'yan sanda, mun samu haɗin kai na wato malamai da su kansu ƙungiyoyin sha'iran nan, wanda kullum suna yi mana cabba da shauransu akan wannan abin, suna maraba da shi. Idan kin ɗauki abubuwa zaka ga mutum ya zo ko yana aikata wani abu na rawa ko wani abu wanda kana kallo Allah subhanahu wata'ala da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan Allah sun yi nan, shi kuma yayi nan wajen. To kuma duk wayannan abubuwan duk dole a tsaftace su, da haka ba za a bari ba.